na ce ke dubi na yargata mamaki ba soyayya ba illa ba kadir so tushe na da ni ban kyale ka dan gata saman salatin ka farawar rasulullah na tara kaya na shirya na kukkulla sani gidan manzo dan amina rasulullah ba dan komai ba dadi yana gidan manzo dan gata mamaki ba soyayya ba illa ba kadir so tushe na da ni ban kyale ka dan gata soyayya madara na ko baki gane ba so dan ba ni isha soyayya ba illa ba har tabbatin makiya dan su ne ke sa gaba ina kiran ki fito sheri ba alheri ba abin mamaki ba soyayya ba illa ba kadir so tushe na da ni ban kyale ka dan gata masoyina menene ke damun ka zafin soyayya kar da ya sa ka kayo hauka dadin soyayya ke sa yaro ya shashsheka ke ka zauna lau ni dai na ina son ka dan gata mamaki ba soyayya ba illa ba kadir so tushe na da ni ban kyale ka dan gata mana magana menene alkiblar ka to in har ka shirya kadir ka turo abban ka ran da ka turo suran nan ba mai ture ka ni ban san kowa kabiru kai ne muradi na dan gata mamaki ba soyayya ba illa ba kadir so tushe na da ni ban kyale ka dan gata Thank you.